lemon faran kuyi. Baby ina ta magana naga kina daura ne mutum uzuri ba da shi. Wai wannan. Wallahi ba ka bai. Wallahi yace ba ta bullewa. Wallahi yace ba ta bullewa. You serve job today, you know. Je huta a club Alhaji yau Sunday. Da fila kawai na kwana a hotel kawai Alhaji. Appreciate kenan za. Yanzu so nake ne zan je gidan anjima zan je gidan wasan nan na samu yarinyar da zan dauka kai ta na dan fila da ita Ka bada ta. kai wow let me see oh let me see wannan ina ga tana da kyau fa wallahi na dan fita ne amma na hanyar zuwa yanzu baby ji mana baby ko irin matan nan masu hijabun nan damu Ko dama ga ta da kyau wallahi ban samu kyawa ce tana da kyau easy boy baby ina jin baby waya take ki ta da wayar mu ta saurare mu shi baby baby babu mu shiga na ga kuna ta abuna muna baby ba ta da mu ba lemon faran kuyi. baby ina ta magana naga kina daura ne mutum uzuri ba da shi. Wai wannan. Wallahi ba ka bai. Wallahi yace ba ta bullewa. Wallahi yace ba ta bullewa. You serve job today, you know anyan ba ta bullewa. Ai ko anyan da kake ne ba ta bullewa. Ku san ce zan mata wallahi uga sa ba ka bai. Tunanin irin hajjoyin nan ne da kusa ai ya ba. Serve job today. Wallahi ba